soyayyar aure. IS Piano Production. Amarya amarya soyayya, ango ya soyayyar aure. Auren soyayya yau taron nan yayi daɗi. Da fari ya zance na zan sanyo sarki na Allah, ne mai min komai tabaraka ɗauke min matsala. Ya rabbi kai mini komai kar da ka bar ni cikin wahala, kai komai ka iya kai mini dandan Abdallah. Hamidin Ramla shi ya ce miyo sallah, domin sa ake aure bauta ne, yau ga wannan yayi daɗi. Akwai wani labari da nake so zan yi na soyayya. Amarya da ango sun zauna jin zancen soyayya. Wani labari ne mai daɗin ji na masu soyayya. Shi ƙarshen soyayya aure ne tsarin tarbiyya. Amarya ki bar jinya, ki rike ango mai kunya. Naga taro ya cika domin ku yau auren soyayya yayi daɗi. Soyayya mai daɗi. Na san soyayya ke sa ai aure babbar sinna. In ka samu budurwa da hanzari kai yau maza ka nuna. Ka yi mata soyayya ku taru ku damke amana. Ka je gidan ku ka nuna lallai za ka yi sinna. Ka ce ya abba ka kira sunan umma. Ka yau maza ka furta nisan zango ke sa matsala kan soyayya. Ashe ma da akwai daɗi in ka samu mai sanka. Aure ta kasa ta gidanka a ran ne za ka ji daɗinka. Ka yi mata kallon gauna ita ma za ta kalle ka. Ta ce ya mai suna ka ce zo nan mai soyayya. Ashe ma da akwai daɗi auren da ake murna. Na ga dangi sun taro yau auren soyayya yayi daɗi. Ni fa na yi waka ai auren nan bai daɗi. Farin cikin kwa gidan aure ne, har ma kwanciyar hankalin ku a aure ne. Amarya ki zauna soyayya ne, an yi wa aure ga bikin ya zo ne. Ni ko mai waka ai zan buga ganga ne. Ai lallai taron nan yayi taro yau aure ne kai daɗi. Isma'il mai piano wannan haita kina ne. Ni ne mai kiɗa mai yin waka mai koyo ne. Rabbuna na yi godiya da ka bani dama ne. Rabbu ƙara salatanka gurin Mahamudu aminanka. Domin sa ake aure sallah azumi mai bautar ka. To samari yan mata sai mu dage mai aure ba wai kallo ba. Soyayya, auren soyayya. La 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 la.